Tun ladaka da mata a ciki, Nafisa Abdullahi ta mallaki. Mata na fitowa suna ƙaryata sarkin waka. Assalamu alaikum. Annu da zaki karsa mu cewa cikin wannan shirin albarka da barki na Alhaji. Muna da kwanciyar hankali ne farkon jin ka kuma ka ga nan mata mun subscribe sannan ka danna da mu da rawa don samun jin daɗin da kuma kamar yadda muka sanar da ku batun da yayi zuwa an fi zafi a maganar sarkin waka shine batun lalata da mata. Lafin asar su a ciki. Inda yan fi ɗin musamman mata suke tasgulfowa suna daki ne da suna da. Inda jaruma na fisa Abdullahi ta aika wata buɗaɗɗiyar wasiƙa kana ta yi ƙarin bayani da Hausa a ƙasa inda a jawabin nata ta bayyana wannan ba kamar magana ba ce saboda ita ma mace ce kuma ƙarfin ta ga kenan abin ya shafe ta. Isa ta yi kira ga sarkin waka in yana da matsala da wani ya kamata ya kama sunansa ko kuma su je yake su yi abin su ba wai ya fata masana'antar gaba ɗaya ba. Har ila yau cikin bayanin nata ta yi kira ga matan gungun duk wacce ta san wani darakta ko furodusa ya taɓa neman ta don ya sata abu to ta fito ta yi magana don a magance matsalar. Sannan ta yi kira ga matan da su kasance masu sanin darajar kansu don mutum ya yi mutu ta yin lalata don ya sa su ake su iya jajircewa wajen fitowa su tona mai asiri don sai sun ɗauki kansu da daraja za su yi sannan za a ɗauke su da daraja sannan ta yi ƙarin bayani a ƙasan wasiƙar ta ta. Na profession akwai matsaloli daban-daban da mutane ke fuskanta akwai masu cuta akwai kuma wanda ake cutarwa don cututtukan da na biyu da yi juniors maganganu ne masu girma sosai wanda ba a ɗaukar su da zafi ko wanda ba za a ɗauke su da sanyi ba a ko'ina a ciki har da batun lalata wanda shi ne dalilin da ya sa na saka kaina a cikin abin da ya shafe ni amma kuma idan aka yi la'akari da abin da ya faɗa ga shafe ni tun da mace ce ni yin abin da yake faɗa gaskiya ne kuma yana da hujjoji da kuma shaidu ina cikin mutanen da suke so su san wannan hujjojin da kuma shaidu tunda ya faɗa wa duniya cewa ga abin da ake yi shin adalci ne wanda aka zalunta ne musan suwaye masu yin hakan inda ya faɗa wa duniya cewa ga abinda ake yi to yana da kyau mu san suwaye kuma mu ɗauki mataki a kansu don a cikin dokokinmu na ƙasar nan da kuma film industry babu inda aka ce kafin a karɓi yarinya ko a sa ta a fim sai an yi lalata ne daga ƙarshe kuma duk macen da ta san an taɓa ce mata ta ba da kanta domin a sa ta a fim ya kamata ta fito ta faɗi sunan wanda ya yi mata wannan tayin ko kuma ya faɗe ta hakan domin idan ba a yi haka ba za a taɓa samun gyara ba ina samu gefe guda kuma dadda asalaki wanda ya yi kaurin suna wajen nemo kusakuran yan fim din kuma yana kalubalantar su ya lalubo wani daɗaɗɗen rahoto da BBC Hausa ta yi kan lalata da mata kafin a sa su a fim domin kafa hujja da yan fim inda ya fara da cewa da gaske ne daraktocin shirya fim din Hausa suna zuma mata kafin su saka su aki ranar 18 ga watan goma shekarar 2017 wasu ne da ya ci hausa da sun yi a ranar da ya wallafa rahoton kamar haka.
matsalar yin lalata da mata 'yan fim din Amurka wacce ta shafi ita ce mai shirya fina-finan gwamnati Vivian Smith ta bayyana ɓangarorin fina-finai daban-daban na duniya ke ɗaga alamar tambaya shin ana samun irin wannan batu a ɓangarorin da ke fitattun jarumai mata irin su haske da sun gaji producer da yin lalata da su kafin ya sanya su a cikin fina-finan. Jarumai mata fiye da 40 ne suka fito fili suka bayyana cewa cikakken shirya fina-finai ya yi lalata da su tun bayan da jaridar New York Times ta koma kwaranta batun ranar 5 ga watan Oktoba. Sai dai producer wanda da farko ya kusanta zargi ya ce ya yi lalatar da su ne tare da amincewar tuni dai 'yan sanda birnin New York na London suka soma gudanar da bincike kan lamarin me ake ciki a kan ne inda ke ana yi wa masu yin fina-finai kayan yi kallo a matsayin mutanen da ke ba ta tarbiyyar al'umma haka zalika ana yi musu duba na mutanen da ke aikata masha marzinace-marzinace da yin jawabi da sauran su. Sai dai sun sha musanta wannan yanzu shekarun baya wani bidiyo da ya bayyana na wata tsohuwar 'yan fim inda wani ke lalata da ita ya jawo wa 'yan kanewa matuƙar baƙin jini lamarin da ya sa gwamnatin Kano ta ba wancan lokacin ta haramta yin fim a biya. Hukumar da ke tace fina-finai ta lokacin ta matsawa masu yin fim ɗin ta matsawa masu yin fim ɗin abin da ya kai ga durƙushewar kusan ɗaukakin masu karkarfi daga baya dai sai amura sun dage ta kuma ko wata ƙarfin da ta fito a fili ta ce fitattun ta bayyana cewa producer ko kuma babba da ke cikin harkar ya taɓa neman yin lalata da ita. Rahotanni da dama na cewa hakan na faruwa sai dai rahotanni suna nuna cewa mata 'yan fim na jin tsoron fitowa fili su faɗa abin da ke cikin su game da zargin yi musu lalata ne saboda a hankalinki irin wannan kafin a hana shirya wata fitacciyar jaruma ta taɓa shaidawa kan cewa manyan masu ruwa da su da dama sun nemi lalata da ita amma ta ƙiyar da jarumar wacce ba ta so na ambaci sunanta ta shaida mini wallahi mutanen da nake ganin mutunci a harkar kanewa ba su da yawa domin kusan kowa ka ce kana son shiga fim da sai ya nemi ne lalata da kai. Ta ƙara da cewa jarumi Aliyu ne kawai bai taɓa nuna son ne lalata da ita BBC House. Sai dai baya ga wannan ana samun jarumai da musanta wannan zargi na sarkin watsa ciki har da fa'in alha ta shirin kwana ta sa da hawaji garba da sauransu ba mu sani ba ko nan gaba wasu za su iya fitowa daga cikin jaruman mata su kare yin tsokaci a kan wannan magana ta sarkin watsa kamar yadda na fi so ta yi kira. Abdullahi ta ƙara yin kira ga matan cewa tuwadda aka taɓa ne wani darakta ko wani producer ya taɓa yi mata ta yin lalata ya kamata ta fito fili domin ta faɗi sunanki domin a magance matsalar.